tsakanin dan adam kai abokina inna lillahi wa inna ilaihi kai abokina akai ne lafiya ciki ne ka ciwo cikin ka ciwo da ka to bari kuka ya hakuri kai abokina ya hakuri mana ka jin jama'an unguwa in suka ji ka akan ciwon ciki kana kuka da baya to ka sha magani ka sha na sha labu da kyasuwa da ka haba daure abokina sauraren ni ka ji dawo daidai wallahi ga mu wani da mota ne to ya hakuri sauraren ni nace tashi ka ji kai mai bayani ya haba to ga ina ma bayani ya za a yi ka gane abin da Allah ka bar kuka nesa ta zo kusa to madalla akwai wani abokina wanda ake ce ma Nasiru Shadu ka san shi ko labarin shi baka taba ji ba to tsaya ka ji ni zan baka labarin inda yake magunguna babu irin wanda bai sayowa inda na gehe zazzabi malaria typhoid hawan jini wani gaji nan cikin riba yake to nan riba yake madalla shahararre ne wurin sanin magani to insha Allah idan mun ka je wurin nan ka gama warkewa ni da ce na an kai in samu kyasuwa da labu in jika in ta sha kyasuwa da labuha abu dai sai ka ce jaki a'a ka sha maganin shi kana ji na ce maka yana bada maganin malaria yana bada na typhoid yana kai duk wani zazzabi da ka sani duniya yana bada maganin shi to ai ka san lokacin mutum yayi kana son allura ne ban son allura ba son allura to bare maka bayani sala to ina abokina ga sanin magani ga kuma sauki ga kuma tausaya ma talaka shi na so shado ka ci suna ne kasa na ko baka da ko nera in ka je wurin shado to zaka sha magani ai ka ce min mu mutanen nesa ta zo kusa gaskiya wato ka ce na so shado mai ingantattun magungunan baturi kwarai kuwa saboda kiyon lahiya kwarai kuwa Allah ya shi ma albarka na so shadu to amin mu tai ka kai ne wuri nai an gama mu tai yanzu zamu je ko sai an je nesa ta zo kusa gare ku masu sarin ingantattun magungunan zamani sauki da rahusa ga majinyata ku garzaya shagon Alhaji Nasir Shadu domin samun ingantaccen magani cikin sauki domin jin farashin magani daidai da kamfani ku tuntuɓi Alhaji Nasiru Shado da lambar waya kamar haka. Shagon yana da kwanadiri kamar haka. A cikin garin Riba sai kun zo.